wa mabukata haka sunna ce. In kafin ranar sallah mu fitar shi ya dace. Idan wanda za mu ba su surfa su baka ce, su samu abincin sallah sai farin ciki su ma. Kafin yayi bankwana zan fitarwa kaina, na fitarwa matana, na fitarwa 'ya'ya da almajiran gidana, da duk wanda nauyin ciyarwar shi yake kaina. Yaro tsoho mace da namiji sai na auna, shi zai kankara wasu zunuban da na yi a Ramadana. Yadda kamu ba mabukata su ci abinci su ne. Zakatul fitr na mutum ɗaya sa'i ne ɗaya, ko mudun nabi guda hudu awon mutum ɗaya. In ba abin awo tafukan hannu mudu ɗaya, na baligin mutum matsakaici ku yi tambaya. A haɗa hannuwa sau da aifil da kai 'yan uwana. Kan mu tafi masallaci. Shinkafa ko alkama ko mu ba da masara, abinda muke ci kar mu canja mai dabara. Mu cika mudu kar mu girgije mu yi rara. Kafin tafiya sallah in ji manzon tsira, in ka bada bayan idi zakar ka ba ta yi ba. In kana da hali ne za ka yi dan uwa, in ko babu hali to ba a sanantawa. Wanda bai da shi ta wuce to ba a ramuwa. Masu hali kan su sani wajibi ga kowa, wanda ya hana ya sani ya yi wasa da sunna. Ka fitar in fitar mabukata su wadatu, kar su je bararen sallah kowa ya amintu. Mu yi farin ciki talakawa da wadatattu, kowa ya ji ya ƙoshi yunwar shi ta mutu. Kar mu ci mazubar jama'a 'yan uwanmu na nema.
kula